shiryarwa a sanda ya so mai fitarwa daga idaniya. Ka dube ni ilaha na sanya ka da inji zan waiwaya akan kaunar annabi Muhammad rabu gaba na abokana. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Kan miliyoyin salatukan da ka saba rabbi shi za ka yi. Ka wanzaccen nan da ke ta tanda su ba dukkan shigan yanayi. Ka sa hali ka sa sahabu masoya da duk yanayi. Ka sa sai da Fatima Zakiya zana uku na fada. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Shahada tita na zamanin nan na duba duka baya kai. Akan ya saka waɗansu ke zagi ka waɗansu su yi gaskakai. Jirgin fairara mu shahu barhamawa ya wuce a yau babu kai. Inda magana ta sama aiki ne ka zarta ayyuka. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Da babana nake ado sirrin samun dukan cigaba. Komai na rasa da na kira shi ilahu yake ciran fargaba. Ya shewa Adam Anwaru na duka a gaban ka babban uba. Ka yi malla muni ganin Muhammadu a duki sarsali da. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Sallama a gare ka ya zi malaman madogarar talikai. Sallama a gare ka ya sira da lahaki gaban ka na yi kasakai. Sallama a gare ka urwatul wuska a gaban ka na yi kasakai. Manzan Allah ka tausaya mana kanka na rasa abun fada. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Manzan Allah in babu kai da rabu ba za ya dube mu ba. Muna laifiya na ta yin abuwa ko da ba mu san haka ba. Fuskar ka kaɗai ila wace duba ya abuwa har gaba. Mu dai wallahi mun rike ka da gaskiya a ya alamul huda. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Dukkanin yanayin da babu kai ni da a gare ni kuma kai ne. Na saka da tausayi da jin kai wanga batun ai haka ne. Kalamun ce na zo Madina ka ganni ka shaida ni naka ne. Ni na san ko ina nake wallahi rasulina. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Inda da kafa ke zuwa da tawo kafar ba ta bi ka ba. Inda kunne yake jiyo sauti ni nawa bai ji ka ba. Manzon Allah ka tausaya mana kanka na rasa abun fada. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Mai fitarwa a hannuwa yau shi na kaso na yi wa yabo dukkanin mai nema da ya taho da bukata bushi sai ya zubo. Ya mai tausa marar magana wallahi da kaunar ka ne ake samun natsuwa a kotu ina. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Manzon Allah ka tausaya mana san ka kare na yi kas da kai. Komai na fida ilahu na yi man amma fa saboda kai. Ilahu ka kare hikima irere ya bai sa akai akai. Din girman sai da batula ni na san baka bar da ba. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Manzon Allah ina ta wasali da duka siffar Fatima domin kaunar da dukkanin komai nauni zan sallama. Assalamu alaiki gimbiya batul ki amsan sallama ni mai kaunar ki na koyaushe yana na Fatima. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Manzon Allah cikin yabon ka nan ne yau zan dakata. Fagen kaunar ka Mustapha ni dai ban so in shakata. Domin kaunar ka ta yi nisa a rai ta kasar zuciya ta suna na sa ni sufi ne mai yin begen ka Mustapha. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Inda da gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Ba zai ganka ba Allah ni ba zan ganka ba. Ya annabi ya annabi gani ake gani dana wai dan ba zai ganka ba. Inda da gani ake gani